akwai labari amma dai mu je mu samu guri la halo mu je mu ka ce min wai akwai labari abokina to ya me labarin ne an so nike yin wadi ma na san yanzu kai ma dan Liverpool ne ko ya akai kuma ka gane wa ga ma ni yauwa ka gani ran nan mun shawa kuɗi ya shawu wa domin Ariel shi wane na ku cin da muka ai mun yi kokari wahalar da muka ba ku kuka gama yan halbalaban da shi kuka gama yan tada kai wallahi ka san yaran ce ga Allah kai ka sani Qur'ani Liverpool kwallaci yau ina take an take ka sani araba lissahi kenan lissahi ina take kwallo ai dan kwallo wanda ya kai dan kwallo kawai da ya jawo ya nemi raga ina cizo yake a'a wannan ba zuwa ba ka gani ka san iyawa ce wa nan ne aka yi iyawa nan aka yi iyawa bai yi wa Qur'ani bai yi ka ce ni kai ka san mi bai yi wa ka sani bai yi wa Qur'ani bai yi wa ce ake iyawa Qur'ani ake iyawa bai yi wa bai yi wa Qur'ani mai hisi bai yi wa a ce Qur'ani mai hisi waya za a yi waya za a ce dan sun ci mu kwallo ba mu ce kuma yi ba mu ce kuma kan wai kwallo ce dama kan wai kwallo a dan yare na wannan kwallo dai an kwallon can su hankalin su da don kwanci kiran kila ma don ko yanzu zaka je tare za ka gansu dan ku kawai kullun kuna tare to ai shine dan yare na abin da ke cewa Allah ne mun kwallo dai wai dan a ce kuna da ko da yaushe kuna tare tsakani da Allah bai kamata da Allah dan ya kamata a ce ku yi hakuri ku tsaya ku sasanta kanku ku dawo kamar da ba kan kwallon alƙaran gajin ku shi ne ayi layin ka ne tsakani da Allah dan daga kuno oke to la lo namiji sai na ji ka aba ina ba layin ka ne Abdul wallahi halin rayuwar nan sai hakuri kaji wallahi ina gaya ma sati na biyu da 50 din nan ban ma san kashe ta saboda ko kadan wallahi to ai saboda na riga na saba da kashe kuɗi kai in kira ni abubuwan da kake hakura a gaskiya za ka ga ko da yaushe ina gida ina kwanciya ta ina nan mutuwa samu dan tsama kokon Allah na je gidan su wannan irin dan zagayen nan ba babu shi ka san rayuwar nan sai hakuri wallahi dole sai an yi hakuri a ne bari dan kira ma uga in za a samu wani abu ha gane sai abun da guda ka ta bai kai yuwa wai kai kake tunanin yin satan ma ban gane wannan kai wannan ma magana ce ban gane nan to wallahi bai yuwa wurin nan muna tare da ku ci ma amana kai nan wa zai ci mu amana yo ku mana to kare ai muna hikin kana gindinka a he kamari ba an ai bai to ai ci cika tunda abin ya abu mai sauki ma ke ba ga wanda ya dauke ta abu mai sauki kenan ba na ga ci ana rigima ko ya ake ne ba mi ake na wurin da Allah wani ake na wannan gane da dan wawa mu ga kuma mi ga ka kami biya na za ka yi wayar ka Allah zai turo wanda ya dauke ta nan Allah zai tona asiri shi ce ga Allah aka nemo shi abku shi ka gane kullum kujira ga ban mi zami da kujira ku bari banga nace ku bari nace ku bari kujira ba ka bacca cika kai cika ji nace ku bacca cika ba ina hana ku ba a to lahiya nace ku bari in dawo kujira in dawo lahiya da wajina ine kartu iri kakare ina gudu Qur'ani wasu kudi ne ta haka ta ba rasa bi su so adam bai yuwa a cikin amana ta dole ya musa gaskiya ne da to a zo a ci ni ne